Kai, abin nan yayi yawa. Yake faruwa ne. To me ma bai faru ba ma. Matasa a ƙasar nan irin mu a ce ba mu da abin yi inda kake lallabawa ma kana wannan duk kuma abin ya samu asali ne daga shugabanni. Ba wani tallafi ko wani way da zaka ce wai gashi nan da ake taimakon ka. Haba. Maganan ka fa kuma gaskiya ne fa. Ga mu nan mun yi karatun ga takardun a banza amma ba aikin yi, ba wani taimako da gwamnati suke mana. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai ba abin haushin fa. Ba in cike ta sa kana zagin su. To ka gani? Ka duba ba ga wani rayuwa. Haba. Ba Allah ba wanda zai kawo mana. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Zan wuce sai ni kuna wata magana bayanai marasa daɗi. Gaskiya ne baba. Abin da yasa na tsaya gaskiya wannan bayani da kuke yi shin me zai sa ba za ku yi koyi da halin Ahamed Turaki Dadi ba? Jirgi nomo ka dauka. Ahamed Turaki Dadi mai son ci gaban ƙasar shi. Ahamed Turaki Dadi baya son wasu abubuwa da za su kawo cikas a wannan ƙasa tamu. Kun gane? Yaro ne baya rena manyan mutane. Ahamed Turaki Dadi mutum ne mai son ci gaban ƙasarsa. Kun fahimta da kyau? Haka ne. Shi yasa kuka ga ya kai wannan matsayi na kowa yana sha'awan Ahamed Turaki Dadi. Mun gane? To saboda haka dan Allah dan Annabi Ahamed Turaki Dadi. Ai ma in na ce zan bayyana muku abubuwan da yake yi na alheri sai mu kwana nan. Mun gane? Ahamed Turaki Dadi don Allah don Annabi ku yi kokari ku koyi halin irin shi yadda ku kuke matasa. Ahamed Turaki Dadi ba za ku taɓa jin ya zagi shugabannin shi ba sai dai masu fatan alheri. Yaro ne mai kyautata ma shugabanninsa. Ya wuce sai kaga yayi ladabi da biyayya dan kyautata ma na gaba da shi. To me yasa me zai sa kuke wannan irin bayani? Wannan haka yake baba. Ina ko Mun amfana da bayanin da ka mana kuma Allah ya da ba za mu ƙara zagin wani shugaba ba, za mu kasance masu biyayya da da'a da kuma koyi da irin Ahamed Turaki Dadi. Shikenan Insha Allah. wallahi kun burge. Insha Allah Gaskiya ne, za mu gaskiya ne. koyi To, na gode. da irin halayensa insha Allah. Na Allah ya muku albarka. Amin baba. Dan iskan da ya sai ya ƙara samun mu tarin tarzoma. Yawwa. Shikenan Allah ya Gaskiya ne. gaba. Masu abun faɗi na ta gaishe ka. Ahmad Umar Turaki duka ka kamar su kaka da Allah ya yi ma nasirin da bai ma wasu da ta shirka. A tuttuɗe maza za ci masu abun faɗi na ta gaishe ka. Ahmad Umar Turaki duka ka kamar su kaka. Jirgi nomo ka ɗauka yansa da ni turaki. Yanzu gaban rabo ya faɗi san fursara gare. Na zaki turaki ango na sami da kura uwar kare.